Na masu tambaya na hanyar da su bi su samu scholarship domin su karatu a ƙasan waje. A cikin satukan da suka wuce din nan mutanen da suka mun wannan tambaya suna da yawa. Na zo muku da bayanin da kuke bukata. Na farko ba ku bukatan wani computer, ba ku bukatan ku je wani cafe, smartphone din da kuke amfani ya wadatar muku. Da wayar hannunka zaka iya scanning takaddunka, zaka iya typing to me kake jira. Maimakon nisan da ka sai ka dinga ƙarar da ita kana yawo daga social media zuwa social media, me zai hana ka yi amfani da ita kaɗan daga cikinta domin ka gina kanka future mai kyau. Na farko a matsayin ka na wanda ya gama secondary school, kana da credits ɗinka a WAEC da NECO, kana da damar fita ƙasar waje da yawa, amma ba za ka sani ba saboda ba kwa duba internet, musamman ma uwa uba degree. Da farko na fara googling best scholarships for international students ga su nan, kuma duka a cikin waɗannan Harvard, Toronto, babu wanda ba za ka iya samun su ba, sai dai baka yi apply ko kuma sai dai baka sa kanka ba. Kafin na gaya muku inda za ku yi applying ɗinsu, zan fara gaya muku inda za ku je ku samu bayanai akan scholarships ɗin da suka dace da ku. Na farko ku fara buɗe browser ɗin ku danna wannan link ɗin uscollegeinternational.com. Kuna buɗe zai fito muku da wannan bayanan 15 fully funded scholarships for international students. Kana matsa ƙasa zai nuno maka wannan bayan. Na farko wani irin scholarship kake bukata, na biyu wani irin degree ne, diploma ne, masters ne ko PhD ne, na uku daga wani region kake, Africa ne, daga Asia ne, na ƙarshe kuma wani subject kake so ka karanta. Da na danna zaɓi na farko ga abin da ya fito. Scholarship ɗin kun ga wanda za a biya komai da komai, har kuɗin mota da komai za su yi covering ɗin shi. Full tuition kuɗin makaranta suna biya, sannan kuma rabi da rabi ko kuma wani irin scholarship kake bukata shi ma ka zaɓa ka danna. Na biyu idan ka danna wani degree kake so kai, kun ga akwai diploma in ka gama secondary ko kuma kana so kai degree ko kuma masters ko kuma PhD ko kuma medicine kake so ka karanta duk gasu nan. Da na danna any region kuma kun ga kamar yadda na gaya mun gashi nan United States, Canada, Germany, Europe, gashi nan Australia da China da sauransu. Da na danna sunan inda nake so na karanta kuma ga abin da ya fito nan kun gani, business, gashi nan humanities, engineering, data analysis da computer science duk gasu nan. Kana danna yes zai kawo maka duka scholarship din da suka dace da kai internationally, sannan kuma zai tambaye ka wannan tambayar. Ka saka email ɗinka, sannan ka saka content ɗinka don kana so a dinga turo maka da notification na scholarships a kullun da kullun. Ni kullun na receiving notification na scholarships kala. Wannan bidiyon part 1 ne, idan ma ta kai ta kawo za mu ranka ya mu koma YouTube domin mu dinga dogayen videos. Masha Allah za mu dinga yi.